kai baba ya ake cikin yunwa na kaji kai yunwa na kaji ni babu wani mutai gidan kuma ci abinci baba wallahi mama mu ba ta da tayatiya wala kuma kanina gaba ɗaya wallahi su ma gaba ɗaya iyawa ya nawa gare ka wallahi ina da naira 20 ya suna kai kuma 10 akwai matsala kenan kai ka tuna tsohon nan mai baran nan wanda aka tunanin cewa makaho na ba kai ba makaho na ba wallahi ba makaho na ba to amma mutane suna da cewa makaho baka da mu kai so mutai ta ma jaraba ta hada ka samu dai ce mu samu kuɗi mu jaraba shi a tuna mai asiri ko mu samu kuɗi mutai ni kai ko sisi ni hoyin wani kaci baba ni ina yi ga duniya baba kuma shi na wurin nan mutai wallahi shi na wurin ina ni baba lahiya launan na to ma dalla baba sai ka ta mun mutum ba kan Allah shi biya ku saka na alheri to sanusi ban dan ga kakala mai da shi ban sanusi shi a shi wurin da bari a je a sha wuyi